Hello guys, wannan ne bidiyo namu na biyu inda muke koya mutane forex trading. A wannan zamu yi introduction to trading platform. Za mu faɗi applications ɗin da kake bukata domin ka fara forex trading. Applications ne guda 3 zuwa 4 wanda zan muku explanation akan su step by step da kuma yadda za ka samu wannan applications ɗin ka je ka samu wanda ba shine ainihin applications ɗin da kake bukata ba, kuma ka gane mahimmancin kowanne da kuma ya za ka yi amfani da su. A wannan bidiyon in muka gama za mu nuna mutum yadda zai buɗe demo account domin ya iya fara samun daman gwaji na wannan trading skills ɗin da yake da shi kafin mu zo ma ɓangaren analysis ko in ce candlestick da kuma yadda mutum zai yi amfani da MetaTrader 5. Mutum zai fahimci menene shi kan shi real account, bambancin demo account da bambancin real account. Da farko da a cikin wannan applications ɗin da kuke gani, ga applications na farko da aka rubuta MT4, gashi an sa MT5, gashi an sa Trading View, gashi an sa Broker. Me wannan applications guda 4 suke nufi kuma menene amfanin kowanne daga ciki? Da farko dai MetaTrader 4 da MetaTrader 5 su ne ainihin kasuwan da ake shiga ake yin trading. Wannan ce muku a wannan kasuwan ana juya abin da ya kai $7.6 trillion, wanda na ce muku wannan kuɗin ya fi ƙarfin ka kira shi million, billion, trillion, quadrillion da waye. Wannan shine ainihin main kasuwan. So a wannan cikin kasuwa akwai abin da ake cewa demo account wanda zai baka daman ka samu wasu kuɗi masu yawa wanda zaka koyi trading da su ba tare da ka sa ko sisi ba. Wannan su ake cewa demo account. So zan nuna muku yadda za ku yi downloading MetaTrader 5 da yadda za ku buɗe demo account ba tashin hankali. Wannan cikin kasuwan ita ake cewa MetaTrader 5, wannan MetaTrader 4. Difference ɗin da yake tsakanin su, MetaTrader 4 kamar tsohon version ne wanda za ka iya amfani da ita komai da komai, amma wasu features nata sai ka yi wani long process kafin kai apply na abin da yake so. Wanda a MetaTrader 5 za ka je kai tsaye ne kai wannan abun a cikin sakanni, wanda kuma ba wani bambanci. Duk profit in ka samu profit ne, in loss ne ma ka samu loss, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Amma a cikin wannan kasuwan za ka je ka ce za ka saita stop loss SL naka ko wasu abu wanda duk za mu zo yin bayani a kansu, zai iya ɗaukan ka sakan 40 har minti 1 yayin saita wani abu. Wanda kuma a cikin MetaTrader 5 saboda saurin da take da shi da updated ɗinta za ka iya yin wannan abun a cikin sakanni. Saboda haka za mu yi amfani da wannan MetaTrader 5 ɗin nuna muku yadda za ku buɗe demo account a ita. Shi demo account in kai asara ba kuɗin ka kai asara ba, in kai profit ba za ka cire wannan profit ɗin ba. Kawai kuɗi ne za su baka daga kan $3,000 zuwa $100,000 domin ka koyi trading. Kai tsaye ba mu je mu downloading na wannan application ɗin mai suna MetaTrader 5 mu buɗe demo account kamar yadda kuke gani. Idan iPhone ne da kai ka je App Store, idan Android ne da kai ka je Play Store. Ni yanzu kai tsaye zan je App Store ɗina kamar yadda kuke gani. Abin da zan yi searching shine muna neman MetaTrader 5 wanda za ka ce MT5, ba wani dogon lissafi. Ko MT5 kana sa MT5 za su baka shiga shi nan. Wannan shine a farko MT5, gashi nan mun shiga, sun bamu ita a sama, ta nan a farko a sama ita suka bamu. So yanzu haka ina downloading nata. Da MetaTrader 5 ɗin nan za ka samu daman ka iya trading sosai ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Zai baka daman ka fahimci kasuwan, ka san komai da wannan kuɗin nasu ba tare da ka tsaya wani sai ka yi deposit ba. Yana da mahimmanci ka tsaya ka koyi wannan abin da kyau, domin idan ka iya abu ne wanda zai ci gaba da taimaka ma. Kamar yadda kuke gani MT5 ɗin nan gashi nan ta buɗe, ga offering mun buɗe ta. So gashi nan da ta sami MetaTrader 5 YY sai kai allowed, kana buƙatan ta buɗe ma kenan. So amma kamar yadda kuke gani kun ga logo ɗinta yadda yake, sai ka taɓa ta don ka shigo. So abin da yake bukata an kai accepting, inda za ka je kai tsaye ma za su baka daman ka buɗe demo account. Amma idan ba su baka dama kai tsaye ba nuna ma yanda za ka je ka yi, saboda wani ba za su ba shi dama kai tsaye ba. Idan ka shigo ga inda aka rubuta setting nan a ƙasa, inda aka rubuta setting gashi nan yayi blue. So sai ka dawo nan farko inda aka sa trading account gashi nan na taɓa trading account. Kana taɓawa zai baka wani plus gashi nan da hoton mutum, za ka iya taɓa shi ko kuma ka taɓa wannan na wajen batir na wajen plus ɗin nan. Duk wanda ka taɓa duk abu ɗaya ne, amma yanzu ba mu taɓa na wajen batir domin mu buɗe demo account. Gashi nan kai tsaye na taɓa shi, kun ga me nuna mana, gashi nan a ƙasa ya nuna mana inda za mu buɗe account ɗin mu. Sai mu shiga na ƙasan nan, gashi nan mu yi sign in ɗin MT5 ɗin nan da nuna muku, sai mu shiga muna taɓa shi. Ga inda aka sa demo account a ƙasa, ku kalli me aka rubuta, register an account to learn trading and test your strategies. Nan ana magana ne akan ka yi register da shi
ka koyi trading da shi kuma ka tabbatar da ingancin strategy da kake da shi kai testing nashi. So sai mu shiga kan demo account din kamar yadda kuke gani anan ya bamu farko inda za mu sa sunan mu bayan sa Amir anan kuma ƙasa bayan sa BYB. So amma a broker fa kana buƙatar ka sa ainihin sunanka ka sa komai daidai, amma demo account zaka iya buɗa da duk sunan da yake so. So a nan ƙasa gashi nan inda za mu sa date of birth namu. So gashi nan sai kawai ka zo ka sa date of birth ɗinka, in kuma ka ga daman ka canja shi ma za ka iya canja shi. So ni ba ni selecting sharp. Gashi nan mun zaɓi date of birth 2000 da waye sai phone number ba mu sa phone number plus 234 shine code ɗin Najeriya ko 081 40 number waya na 58 2017 ga number waya na sa sai email kawai bayan dora musu wannan. So sai in sa musu email ɗina yanzu bayan rubuta email @gmail.com. kai ma kamar haka za ka tabbatar ka yi. Nan gashi nan inda aka sa saba ɗin nan zan ma bayani akan saba. Ita saba shine kamar ɓangaren abin da za ka yi trading da shi, wanda in broker ne kowa da saba nasu. Idan demo ne na demo da za ka yi amfani da shi ma akwai saba nashi, wanda gashi nan shi ma na demo ɗin nan suka ba mu saba ɗinsa. Wanda sai kuma a nan account types, wanne account za mu yi amfani da shi. Akwai dollar account, akwai euro account, akwai Japanese yen account, akwai GBP account, akwai checked account. Za mu yi amfani da dollar account gashi nan yana farko. Sai kuma a ƙasa abin da ake cewa leverage za mu zo muku lecture akan leverage. Sai abin da ake cewa leverage za mu yi lecture guda akan leverage inda za ka fahimci mai leverage. Amma yanzu sai ka tabbatar ka sa shi a 100 ɗin nan ko kuma 200, kowanne za ka iya sa shi. Amma high leverage in za ka amfani da shi a wannan shine 500, ba mu sa 500 leverage. Sai ka sa 500 leverage. Sai a nan dala nawa kake so a baka domin ka koyi trading da ita. A nan farko kuna ganin dala 3000, na biyu dala 5000, na uku dala 10000, gashi nan dala 50,000, dubu waye har dala 100,000 har 500,000. So amma ina baka shawaran ka ɗau dala 3000. Ka ɗau dala 3000 saboda zai baka daman ka karanci abun step by step. Baka buƙatar ka ga kuɗi da yawa a wallet ɗin nan naka, baka buƙatar ka ga kuɗi da yawa saboda kar ya zamana ka koyi trading da kuɗi mai yawa kuma kai ka zo kana sa kuɗi kaɗan. Saboda haka ka zaɓi mafi ƙaranci wanda zai fi baka damar kai karanci kasuwan. Sai a nan ga ƙasa inda aka rubuta accept, ga wani accept na haka na buɗe shi, gashi nan na buɗe shi na rufe saboda wugan shi. Sai ka buɗe shi, da ka buɗe shi ga nan ƙasa zai nuna ma inda za ka yi register. Sai ka taɓa kan register. Kana taɓa register kawai zai baka daman account ɗinka ka je ka ƙarasa. Sai ka danna a nan ga inda aka rubuta start nan, ga duk information ɗin da ka cike gashi nan a nan wajen ya tabbatar ma. Ga login details ɗinka nan, ga login nan, ga password nan, ga kuma investor code nan za a kira shi. Sai kawai ka danna start. Kana danna start account ɗinka zai je ya hau. Bayan nuna muku wannan idan ya hau. So kamar yadda kuke gani gashi currency pairs ɗin da za ka iya trading nasu, wanda kuma za ka iya zuwa kan plus ɗin nan. Ga wani wajen batin nan ga inda aka yi kamar alamun biro nan ko menene zan ce. Sai ka taɓa shi, za ka iya zuwa kai adin duk abin da kake so kai trading ko ma menene shi a nan wajen. So amma kafin nan za mu zo mu bayani akan currency pairs ne wanda tukunna za mu adin din abubuwan da mu trading. Kamar yadda kuke gani ga demo account nan mun buɗe shi dala 3000. So menene yanzu za mu shiga ku fara gani. Gashi nan mun shiga AUD CAD ba mu buɗe chart nashi. Kamar yadda kuke gani ga AUD CAD nan mun buɗe shi, wanda duk za mu zo mu bayani ga inda za ka yi buying ko kai selling. Nan gashi inda aka sa buy, ga inda aka sa selling nan, ga inda za ka saita loss side naka nan, wanda duk za mu zo mu bayani akan loss side. Ga inda za ka yi spending order su wane ne, komai za mu zo mu bayani akan shi step by step. Wannan shine yadda za ka buɗe demo account. Gashi nan sun ɗora ma dala 3000 ka, wanda na baka shawaran ka ɗauki kuɗi mafi ƙanƙanta sakamakon kai koya kake so ka yi. Dalili shine in ka ɗau kuɗi mafi ƙanƙanta zai baka daman kai ma an kasa kuɗi mafi ƙanƙanta ka iya lallaɓa wannan ƙaramin kuɗin. Inda suna ba da irin dala 20, 10, 30 ma da ita zan ce mu ɗauka. Amma wannan za mu yi amfani da su domin mu iya shiga kasuwa, mu iya fita, mu fara karantar kasuwar ya take, mu koyi sassaita wasu abu da wannan demo account ɗin. To wannan shine ƙarshen lecture na 2, wanda a lecture na 3 za mu bayani akan menene shi amfanin wannan broker ɗin, menene amfanin trading view,
kuma a ya za mu yi downloading nasu, ya za a yi mu samu legit applications kar mu gaggawan zuwa kai tsaye mu downloading, da kuma ya za a yi mu iya amfani da wannan applications ɗin da menene suka kunsa. Har idan ka je kai downloading wanda ba shi muka ce ba, ka je kai register shi zai iya baka damuwa. Saboda haka a next video ka saurari next video za mu yi bayani yadda za ka ɗauko da wanne applications ne legit da ya za ka yi amfani da wannan applications ɗin. Za mu yi bayani akan komai da komai a next video. Ka yi haƙuri ka ga next video sai ka yi register da wannan applications ɗin ka gane kuma muhimmancin kowanne. Allah ya ba mu sa'a.